mutane ne suke ba su kuɗi. So da yawa na sha gaya mutane kar ka bada kuɗi, in sun tilasta maka ka ce musu aje kotu sai mu gani ya za su yi da kai. Highest constitution ya ce kwana 2 ne zaka zo na sel. To mutane da ba sa son zama kwana 2, ya gwammace ya bada wannan cin hancin a bashi. So mafi yawancin wannan matsala ta beli da yau ta addabi mutane da kowa yake koke-koke, wallahi matsala ce ta cin hanci da rashawa. A bangaren 'yan sanda rashawa ce, a bangaren al'umma cin hanci ne. Sunana SP Dungus Abdulkarim, kakakin 'yan sanda reshen ƙasa na Jihar Yobe. A wata sigar za mu ce kyauta ne, a kuma wata sigar za mu ce ba kyauta ba ne. Shin menene ma beli? Beli wata yarjejeniya ne tsakanin mai laifi da 'yan sanda ko kuma kotu. Na cewa yana so a bashi dama tunda ko saboda ana bincike ko kuma saboda ƙara da aka yi a kotu ana so a daga ta zuwa wa'insu 'yan watanni, inda zai nemi alfarman kotu ya ce a basa beli ya zauna a gida a lokacin sauraron ƙara yayi ya dawo. Haka zalika a bangare na jami'an tsaro, a duk lokacin da aka kama wani mutum kuma da sauran bincike yana so a bashi ya je gida kafin nan lokacin da ake so a gabatar da shi kotu sai a sake shi. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce masu sauraro sun fahimta. Na farkon fari, a duk lokacin da mutum ya yi wani laifi aka kawo sa gaban 'yan sanda, 'yan sanda za su duba yanayin wannan laifi da mutum ya aikata. In a misali mutum ya aikata laifi ne na kaba'ira, a misali homicide, rape wato fade, kisa, kidnapping, satan mutane, duk wayansu kaba'ira. Dokan ƙasa ta ba da cewa police ba shi ma da hurumin ya ba da beli. Sai dai ya gabatar a ministry na justice wato case file ɗinsu, shi kuma wannan wanda aka kawo shi police station in ana so a ci gaba da rike shi kafin a kammala dukan wasu tsare-tsare da bincike da za a yi a gabatar da shi kotu, za mu iya karɓan wani abu da ake kira remand order. Wato remand order wato umarni na ajiye wannan mutumin hatta a gama bincike da kuma takaddunsa a gaban Ministry of Justice su gama yin dukan vetting ɗinsu, wanda a Administration of Criminal Justice Law a da ya yanke sa yanzu zuwa sati 2. Duk mutumin da aka kama sa da wata laifi na kaba'ira kuma da sauran bincike, police za su nemi sati 2 saboda su kammala a ajiye wannan mutumin prison. Sai muka dawo kuma kan kananan laifuffuka wanda ba su da kaba'iranci, wanda police ke da daman ya ba da beli a yayin da yake yin bincike. Akwai tsare-tsare, ban sani ba ko waninku ya taba zuwa police station. Kuma ina fatan bayan kun gama sauraro na ya kamata ku je police station ku ce a baku bail bond. In ka kalli wannan bail bond din wanda mai laifi zai cika a basa beli, zaka ga ana bukatan shoti wanda zai masa lamun cewa akan cewa zai dawo. In an samu shoti zai zo ya tsaya ya ce na lamun cewa wani, duba da yanayin martaban wannan mutumin, police za ta iya ba da wannan beli mutumin ya tafi ya dawo. Sai zaka gani har yanzu a cikin wannan bail bond din zaka ga akalla ana bukatan mutumin ya ajiye kuɗi na wa'insu adadi. To a inda matar ta kada mijin ko kuma inda matsalan take, shin wannan kuɗi da shi mai neman beli ya bada mallakin 'yan sanda ne ko kuma mallakinsa ne? A tsari na dokokinmu ko kuma in kana biye da kotuna, domin duk abin da police yake yi yana yi wa kotu ne. Saboda haka beli da tsare-tsare na wa'annan abubuwan dole dan sanda ya bi tsari da kotu take bayarwa. Menene tsarin da kotu take badawa? A misali an ce ka zo ka tsaya wa wani, sai aka ce kuma ka ajiye miliyan 10. In ka ajiye miliyan 10 a duk ranar da wannan mutumin ya dawo kotu, to za a sallamar masa kayansa ne. Lamuni ne. Amma sai ya zo muka samu kanmu a wata irin rayuwa wanda mutane suke kokarin ma su gurɓata wa'insu gurɓatattun 'yan sanda. A sau da yawa wannan kuɗi da kake faɗa na beli da ake karɓa cewa wai 'yan sanda sun karɓa, ai da yawansu ma ba sa cika bail bond. Amma duk wanda zai cika bail bond ai dole zai dawo, kuma ranar da ya dawo dole ya yi releasing wannan bail bond ɗin, a sake bashi wani bond na cewa ya dawo. Kaga duk abin da ya ajiye walau kuɗi shotinsa duk za su cire hannunsu.
kaga wannan kuɗi ya zama mallakansa ne tunda ya dawo dama an karɓi wannan kuɗin saboda ya dawo ne. Kaga a wannan siga za mu ce ba free ba ne, bail is not free. Amma a wata siga kuma sai mu ce is free tunda in ka dawo. So a nan gurin za mu duba time factor. Wato time factor within that time wannan lokacin da aka baka ka je ka dawo ai bai zama free ba, ka bar kuɗi kuma kana da shoti. La'alla shotin ka za ya ce ma ya nuna mana ko ya zo da wasu takardun gida. Ai gidan bai zama na polisawa ba domin mutumin ya dawo, in ya dawo a maida musu kayansu. Haka doka ya ce. Then muna da tsare-tsare da yawa ta inda police zai iya samun kuɗi a police station har ma ya ajiye abin da ake kira police trust fund. Muna da wani gidauniya kamar irin su extract na police station, ka batar da documentsinka ka zo kana neman extract, police ake ce a biya sai ku cire masa extract. Police za ta ajiye wannan kuɗin a trust fund ɗinta. So duk lokacin da suke da waɗansu matsaloli gwamnati za ta iya amfani da wannan, ko wani ya rasa ransa ko kuma wani abu na taimako da ake sa wani ɗan sanda. Muna da hanyoyi da yawa ƙanana. To amma yau in kuka duba yanayin rayuwar namu, na ɗaya mutanenmu ba sa son kotu. Yanzu ko mutumin da ya zo yake maka complain me yasa police yake karba, a lokaci in ka ce masa to a je kotu zai ce ga kudin a barni, kuma ba zai nemi bail bond ba. Kaga kenan muna da matsala guda biyu. Matsala ɗaya ta wayansu gurbatattun jami'an tsaro, matsala na biyu su al'umma wanda ba sa son shiga harka ta shari'a, ba sa son zuwa kotu. Sai su samu gurbatattu a cikin mu har a je gefe a sasanta, ko ka tafi wani lokaci in ka je ka samu ma wai police yana kokarin ya karbi kudin beli, ba za ka gani an kawo wayansu formalities da takardu ana rubutu ba, sai dai su buya saboda abu ne da wayansu su sun san cewa ba daidai bane ake yi. Amma in daidai ne aya kan kanta za a yi, ga ka ga shotinka nawa aka ce ajiye 50,000, ka ajiye 50,000 za a rubuta a billboard sai a baka copy ko a ba shotinka ma copy ɗaya yana tare da police station. In ka dawo a wannan rana da suka neme ka da ka dawo a gabatar da kai kotu, shikenan sai a maida maka kudinka sai a kai ka kotu. Kaga bai zanto free ba, amma to some extent ka yi amfani da wannan dama na saboda ka samu sarari da yarda ta 'yan sanda su barka ka je gida. So magana ta biyu, me yasa 'yan sanda ke karban kuɗi? Mutane ne suke ba su kuɗi. So da yawa na sha gaya mutane kar ka ba da kuɗi, in sun tilasta maka ka ce musu a je kotu sai mu gani ya za su yi da kai. Highest constitution ya ce kwana 2 ne za ka zo na sel. To mutane da ba sa son zama kwana 2, ya gwammace ya bada wannan cin hancin a bashi. So mafi yawancin wannan matsala ta beli da yau ta addabi mutane da kowa yake koke-koke, wallahi matsala ce ta cin hanci da rashawa. A bangaren 'yan sanda rashawa ce, a bangaren al'umma cin hanci ne.